wata sabuwa jama'a. Daga nan wani ƙauye da ake ce Masagi, daga nan wani ƙauyen Yamai, ga cani nan cikin ta ma cani kun ganshi da kanshi. Allahu akbar, Allahu akbar jama'a. Jama'a yan uwan mu Fulani muna jinjina da wannan abu da kuka yi. Wani sarkin Fulani ya tara Fulani sun tara ma cani shanu sun bashi. Wannan shanu da kuke gani 'yan Niger ne Fulani suka tara ma cani shanu. Cani ya ɗauko kafa da kansa aka tuko shi da mota sai da ya zo don ya ga shanu. Bayan sun baye shanu, shugaban Fulanin ya ce yana gaya ma cani suna goyon baya, sun yi mubaya'a, suna ba da goyon baya game da mulkin cani da yake yi. Kuma duk wani dan ta'adda wanda ya shafi Bahillace ne mai sunan Bahillace, su a matsayinsu na shugabannin Fulani da Fulana wanda suke goyon bayan su sun barranta, ba sa goyon bayan ta'addanci da goyon bayan masu kashe mutane, ko Fulani ne ko ba Fulani ba. Daga yau suka ce macani sun yi alkawari sun rantsi da goyon bayan su da ikon Allah za su sa kafa wando guda da duk wani mutum dan ta'adda wanda yake cikin su, ko nasu ne ko ba nasu bane, ko Bahillace ne ko Bahaushe ne ko ma wane ne. Wannan shugaban Fulani ya taka rawar gani, ya yi zama da Fulanawa ne suka ba da shawarwari, suka ce a gaya ma Baba Cani ya zo da kanshi ya gani. Bayan kyauta da suka ba Abdurrahman Cani ta shanu, sun jaddada magana su cewar sun goyi baya, suna goyon bayan mulkin soja da ake yi, kuma za su ba da haɗin kai game da duk wani ɗan ta'adda da yake kashe mutane, ko Bahillace ne ko ma ba Bahillace ba ne. Kuma suka ce duk inda Bahillace yake a Niger, a wannan gari nasu da jihar su da sunan Fulanawa gaba ɗaya sun barranta da 'yan ta'adda Fulani da suke kashe mutane ko suka ɗauki makamai ba da izinin su ba da sunan su ba. La ilaha illallah. Haka muke so, Allahu akbar. Wannan shine nasara da muke so a yi. Baba Cani ya zo ya yi godiya, ya ga wannan shanu da aka bashi, amma babban farin cikin da Baba Cani yake nunawa goyon baya da suka bada, suka ce sun barranta da ta'addanci, suna son su ma a gina ƙasa, a gina al'umma. Wannan shine kiran da muke so ga dukkanin kabilu gaba ɗaya na Niger da dukkanin 'yan uwa wanda suke cikin ƙasar Niger na gida da na waje. Kar mu goyi bayan kowane ne, ko namu ne ko ba namu ba, wanda zai kawo hargitsi ko ya tada zamna tsaye ko ya kawo matsala a cikin ƙasa. Kowannen mu daga cikin mu shugabannin mu su hito, kowace shugaban kabila ya kira kabila ce ya gaya macani sun barranta da duk wani ta'addanci da duk abin da zai kawo turniki da matsaloli a cikin mulkin CNSP ko ƙasar Niger. Ba sa goyon bayan shi, ba sa goyon bayan mai goyon bayan abu. Mu duka da sunan 'yan Niger gaba ɗaya muna roƙon Allah duk inda mugu yake ya Allah azzalimi, ko namu ne dan uwan mu cikin gidan mu yake ya Allah ka karya shi, ka wulakanta shi, ka kawo karsansa. Duk inda mugu yake, ko makiyin mu ne ko na nesa ko na kusa, Allah ka fi karfin shi, ka kawo karshen sa. Muna goyon baya ga Abdurrahman Cani, a ɗauki sojoji matasa, a kirawo dukkanin kabilun Niger su ba da goyon baya, a ba da izini a sa mugun tsaro game da ta'addanci da yake yanki Tilaberi, kai duka jihohin Niger gaba ɗaya. Wannan al'amari muna ba da goyon baya, a tashi tsaye game da al'amarin nan, a yi ba sani ba sabo game da al'amarin da ya shafi tsaro. A yi yadda Traore yake, a sai duron a darkake maciyata, a jewa musu bala'i da masifa. An kama wani dan ta'adda kwanan nan jama'a da bindiga guda, wa'annan matasa sun yi damijin kokari da suka kama wani dan ta'adda. Ku yanke mai agara, ku yanke mai kafa guda kafin ku kai shi wajen gwamnati, ku yanke mai kafa guda. Idan kuka kama 'yan ta'adda, yan uwa, ni na ba da wannan shawarar matsayina na dan ƙasa, na ce dan banza duk inda ku kama shi ku fara sare mai kawa guda, ku bar shi ba kawa, sannan ku kwankwale mai ido guda sai ku sake shi, ko kuma ku yanke mai agarori guda biyu. Allah ka tona asirin makaryata da azalimai, Allah ka ba su space nasara, ka ba Cani sa'a da rabo. Cani an baya shanu, Baba Cani ka raba matalaka shanun nan wa'anda ba su da shanu. Allah ba da sa'a da rabo, Allah ya haɗa kawunan 'yan Niger. Fulanawan yankin Sage, wannan jihar Talabirin sun ce ba sun barranta da ta'addanci da duk wani dan ta'adda da yake goyon baya, su ba su ce ba su ba 'yan ta'adda. Wannan kuma Allah ya biya su, mun ji daɗi. Haka muke so mu ga kowane shugaban kabila ya hito ya gaya ma kabilar shi gaskiya, ya gaya ma mutanen shi gaskiya. Allah ya bayyana da gaskiya al'amari. Allah ubangiji ya taimaki CNSP, ya ba mu sa'a da rabo. 'Yan uwa, dole ne a cikin tafiya ta neman inci sai an samu matsaloli, sai an sha wuya, sai an dage. Neman inci sai an daure, neman inci sai an sha wuya.
kuma wannan al'amari da yake samuwa insha Allah zai zo karshe ba abin da zai tsayawa duk tsanani insha Allah akwai sauki bayan sa muna addu'a Allah ya kawo mu saukin tsananin da yake faruwa cikin kasar mu ya zama tarihi komai ya wuce Allah ba mu sa'a da rabo wa alaikum salam